Tokarawa, Gunduwawa, Gabasawa, Jezawa, Tsanyawa. Na gaba kuɗinka. Haba mai gida, za ka bada naira 20 bayan ka san kuɗinka 30 ne. Gaskiya sai mu sauke ka. Mai gida kuɗinka jogana ko? Kai mai gida za ka zaro ido ne a nan. Ta Allah malam ka bamu kuɗinka. Ina manfol za ka anshi kuɗi na? Menene? Oga wannan mutumin ne an ce bada kuɗi shine yake cewa shi manfol ne. Kate! Oga, ka bada kuɗi ko ka sauka. Oga fito da Allah. Mai gida kawai ka fito don kana ganin kana manfol za mu ɗauke ka ne baka bamu kuɗi ba ina ruwanmu da aikin manfol ɗinka kawai ka fito malam. Mu idan mu ne muka yi laifi ba kwa ɗaga mana ƙafa kawai ka fito. Lalle wannan gayan bai san ni ba. Lalle wannan gayan bai san ni ba. Kai lalle gayan nan baka san ni ba. Mu muke cin mutuncin yan boko haram mu musu daga a bakin boda amma kai banza bofi muke gadin ku a ko ina da ina. Mu akan motar 30 da kasan ko ni wane ne ba za ka mu wannan abu tun da ka ci mutunci na sai na ga tanka a garin nan. Sojoji ma ba abin da ba ma musu baganta na kai banza wofi a jawo sai kashe kan ga tanka nan. Wayo. Yawwa oga gware da ka zo wannan mutumin tunda yake cewa shi manfol ne ya ke ba mu kuɗin mota. Kai manfol ne. A'a zan zama manfol oga ba ka ganin tuba rigan nan na iya kowane tiren ne oga da Allah taimaka mu ka gani kwalelanka haka ka gani kwalelanka haka